Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗinmu mai suna ArewaTech. To jama'a, kamar yadda kuka sani, nakan kawo muku bidiyoyi ne masu kyau game da crypto da kuma yadda za ku juya ko kuma yadda za ku samu crypto. To jama'a, a kowane lokaci nakan so in ce ku kalli bidiyon nan daga farko a ƙarshe domin shi zai ba ku dama ku fahimci me ake koya muku da kuma ya ba ku dama ku sa mu crypto sosai. To jama'a, idan ka kasance kai sabo ne a wannan channel ɗin kuma kana jin daɗin bidiyoyin mu, kar ka manta ka liking ka kuma subscribing, sannan ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, kamar yadda kuka sani, nakan bar muku link ɗin wannan shafin shi ma a ƙasan bidiyon nan domin kuma ku bi ku cika bayan kun gama da za ku cika kenan. To jama'a, abu na farko shine idan ka clicking akan link ɗin zai kawo ka shafi kamar haka. Don haka za ka saka lambar wayanka ka yi rajista kamar yadda kuke gani zan sa nawa. Sannan a ƙasan nan kuma za mu zaɓi password. Sa'annan za mu sake maimaita password ɗin. Sa'annan za mu saka wannan lambobin da suka sa mana musa, ma'ana verification. Sa'annan sai mu danna akan sign up. Kamar yadda kuke gani gashi nan yayi sign up tun da wayana ne, sai na danna akan saving, ma'ana shine zai saving username da password ɗina. To kamar yadda kuke gani ga ƙarin bayani game da shafin nan, ka gani suka ce in kana so ka ga takardunsu, ma'ana ka tabbatar da cewa shafin ba cuta bane, ba na cutarwa bane, ga kamfani certificate ɗinsu, ga document ɗinsu, sa'annan ga kuma telegram ɗinsu, sa'annan ga kuma customer service ɗinsu, sa'annan kuma ga WhatsApp ɗinsu in za ka yi magana da su. To a ƙasan nan na so ku duba ba akan nan suka ce in ka saka 5 TRX to 40 TRX kuma za ka rika cire 2.5% kowane rana. Sa'annan suka ce in ka saka 20,000 zuwa 50,000 za ka rika cire 4% daily. Suka ce a nan kuma in ka saka 50,000 za ka rika cire 1 million TRX, in ka sa 500,000 kuma shine 6% kowane rana. Kuma suka ce kana da dama ka zama mai kuɗi. Haka zalika in ka saka kaman 1 million TRX za ka rika cire 8% kowane rana. Don haka suka ce yanayin sawanka ne, in ka sa diwa ka cire diwa. To kamar yadda kuke gani ga shafin nan ya buɗe kuma an ban TRX guda 800. Kuma kamar yadda kuke gani, in kana so ka ga latest bayanansu shine gashi nan ana. Aka ga bayanan da yanzu muka gama karantawa za ka zo ka gansu a notification. Haka zalika a ƙasan nan kun gani akwai box da yawa, kamar na farko kun ga depositing, akwai withdrawal, akwai share, sai kuma akwai team, sai kuma akwai application ɗin sun kana so ka downloading, sai kuma akwai logout. To kamar yadda kuke gani a nan gurin za ku gani akwai, kun gani a nan an saka balance kuma a promotion ɗina 0. Ka gani a nan kuma suka ce ka shiga tsarin nan domin kai ma ka zama millionaire. Ka gani a nan kuma suka ce ga accumulative profit ɗinsu kamar yadda kuke gani gashi nan da yawa, ga kuma members ɗinsu su ma ƙasa. Sa'annan ga kuma ƙarin bayani game da shafin nan. Shi ne suka ce suna ba da cloud mining da sauransu. Kuma a nan ƙasan suka ce ga kamfanonuwan da suka jona hannu da su. To muka zo kuma kan trading, muka danna a nan kowane awa 24 za ka zo ka cire 4% ɗinka. A nan zai ƙaru, ma'ana duka yawan da kake da shi. Kaga ina da 800, kaga za a ban 4%, kaga za a ban da yawa. A nan kuma invest, a nan ne za ka ga tsare-tsarensu kamar yadda kake gani. Kaga daily shine suka ce 2%. In ka saka daily kenan 2%. Muka danna akan daily za ka gani ga ƙarin bayani game da shi. In ka saka 1 tron zuwa 5,000 tron za ka rika cire 2%, kuma
gashi nan kamar yadda kuke gani haka, ban sa komai ba tukunna. Haka zalika a nan suka ce ga sunan 35 days 3% ga 5%, shi ma ga ƙarin bayani game da shi. Muka koma baya kuma haka suka ce ga 5%, shi ma ga ƙarin bayani da shi daga 10 tron zuwa 1 million tron shi ma. Haka zalika muka koma zai zama sai ka yi kwana 180 kana cirewa, shi ma gashi daga TRXLV zuwa miliyan 1. Kamar yadda kuke gani ga tsare-tsaren sun nan. A nan kuma muka danna, a nan ne za ka kwafa referral code ɗinka, ma'ana in ka tura ma duk wanda ya joinin ya depositin za a baka wani percent kai ma, kuma haka zalika shi ma ya tura ma wani ya sake depositin za a bashi percent ɗin, kuma kai ma za a baka wani percent a ciki. To muka danna akan mine kuma kamar yadda kuke gani, kun gani ga shi nan ya kawo mu nan tsarin, kun ga ban sa komai ba, kuma suka ce ga shi nan anan deposit ga kuma withdrawal. To kamar yadda kuke gani dai a ƙasan nan za ku gani ga team, za ka ga yawan mutanen da ka gayyato a nan gurin su ne za ka gansu a jere. Haka zalika muka koma ƙasa kuma za ka ga profit list ɗin kamar yadda kake gani, duk bayan 24 hours za a baka wani percentage a nan. Haka zalika kuma na koma nan kamar yadda kake gani za ka iya transferring daga promotion zuwa basic, ma'ana yawan TRX ɗin da ka samu za ka transferring ɗin shi ya dawo nan kenan. To kuma haka zalika in muka koma share kamar yadda na nuna muku, anan za ka kwafa referral code ɗinka kamar yadda na yi, sai ka je ka sharing da mutane. A nan kuma notification za ka ga latest bayanansu kamar yadda na nuna muku muka karanta. To kamar yadda kuke gani a yanzu zan wuce na nuna mana yadda za mu depositing da kuma yadda za mu cire. Yanzu za mu wuce kai tsaye zuwa ga depositing. Muka danna akan deposit, sai mu ce investment account, sai mu kwafa wannan wallet ɗin, kuma suka ce in ka saka ba zai wuce minti 5 zuwa 10 ba zai shiga. Sai mu koma baya, sai mu zo ga trust wallet ɗin kamar yadda kuke gani, ga muna da TRS da yawa. Sai mu zo mu ce send, sai na pasting wallet ɗin anan, sai na ce 5, sai na zo danna akan send, sai na ce confirm kamar yadda kuke gani gashi nan ina turawa. Sai na koma baya, sai na ce recharge completed. To kun gani gashi nan anan ya tafi. Yawa jama'a, kamar yadda kuke gani, kun gani gashi nan anan ya shiga, kuma gashi nan an ba mu 5 TRX. To yanzu bari mu ce kai tsaye zuwa ga yadda za mu cire, domin kuma ku ga yadda ku cire. Kun ga TRX ɗin ya karu 805. To yanzu in na koma na danna akan withdraw kamar yadda kuke gani, kun ga zan cire 0.125. to anan zan koma baya, bayan na shigo zuwa ga wallet ɗina kamar haka, zan danna tron, sai na ce receive, sai na kwafa, sai na koma baya, sai na zo na sa 0.12, sai na pasting wallet address ɗina, sai na sa password ɗin da muka zaɓa da muke cikawa, sai na ce confirm. Kamar yadda kuke gani, kun gani ya ragu, so na cire na yau kenan. Zai zamanto sai gobe bayan 24 hours kun ga ya shiga. Kuma na zo na danna akan trading, za ku ga profit ɗina ya zo, shi ma duk bayan 24 hours za ka zo ka karɓa trading ɗinka. kun ga na karɓa successfully. Na koma baya, za ku ga ya ƙaru. To jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan shine takaitaccen bayani game da wannan shafin. Don haka anan zan dakata a wannan bidiyon. To jama'a, kamar yadda kuka sani dai, wannan shafin shi yake kawo mana bidiyo masu kyau, masu nagarta kamar haka. Haka in ka kasance kana jin daɗin waɗannan sababbin bidiyoyin, kar ka manta ka like ka kuma subscribe, sa'annan
ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai.